Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa na fadin duniya baki ɗaya. Hakika mu ƙara godiya ma Allah bisa wannan ni'ima da ya mana na wannan wata mai falala da ya nuna mana. Sabida bara mun yi da wasu, bana Allah Ubangiji bai sa da a yi da su ba. To wannan abun falala ne, abun ni'ima ne na mu ƙara godiya ma Allah da ya kawo mu cikin wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Don haka ‘yan uwa, kar mu yi wasa da wannan damar wajen ayyukan alheri, wajen sadaka, wajen kyauta, wajen zumunta, wajen ibada, lafulfuli da kuma karatun Kur'ani a cikin wannan wata. Sabida ana lillinka lada sakamakon wannan wata mai albarka. To hakika wannan babban falala ne na mu dage da ibada. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mun shigo a sa'a, Allah ya haɗa mu da alherinsa. Kuma a cikin wannan wata ne ake samun Lailatul Qadr, wato daren nan mafi daraja. To gaskiya wannan abun mu dage ne, mutum ya rayata daren da ibadu da kuma ayyuka na alheri da sadaka da kuma yadda dai zai kyautata tsakaninsa da Allah Subhanahu wa ta'ala, da yawan yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a cikin wannan lokaci mai albarka. Wannan mun gode ma Allah. Alhamdulillah. Ina mika ma ‘yan uwa musulmai fatan alheri da niyyar Allah Ubangiji ya kyautata al'amuranmu a cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.